Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku. Sunana Arafat Bala. A yau za mu tattauna akan yadda ake sawa flash drive ko external hard disk password. Wato kwantar a lokacin da aka saka shi a kwamfuta flash drive zai ce sai ya tantance ku da password inda aka saka mashi. Wato ba zai bari kaga kayayyakin da ke cikin shi ba har sai ka ba da lambar da aka sa ta budewa. Haka shi ma external hard disk. Abu na biyu kuma shine encryption. Wato kayayyakin cikin a ga yadda za a markaɗe su, a cakuɗa su ta yadda ba za ka iya ganin su ba har sai idan an baka izini, ko ka bi ta hanya ka iya tsallake authentication din, wato tantancewar za ta kuma kulle maka kayayyakinta. So a takaice wannan kenan. So na farko dai za mu fara zuwa ka buɗe kowace folder da ke saman kwamfutar ka. Kamar ni ta ga ta nan na buɗe ta. In ta buɗe za mu je disk PC. Mu je disk PC gashi nan na danna. Za ku ga flash drive ina da nake so in sa ma tsaro. So wannan flash drive din USB flash drive ne, karami ne 4 gig. Za ku ga an sami alama G. Yana da kyau mu fahimci alaman nan da kowace sauran drives din da suke kan kwamfutar nan. So wannan flash drive din shi nake so in samu password. Idan na fahimci kowanne ne flash din nawa da na sa, in ina so ƙara tabbatar da shi, da ka zare shi za ka ga ya zare ya ɓace. Kenan alamu shi ne idan ya fita. Kaga inda refreshing kaga babu shi. In na maido, idan shi ne za mu ga ya fito da alamar G in nan. To haka shi ne tabbas. To sai mu je gaba. Tunda mun san drive din, mun san harafin shi G ne, sai mu zo nan wajen search. Ka danna kai searching, ka rubuta bit za ka yi searching. Za ka ga BitLocker ita software inda Windows ke fitowa da ita ake sawa flash drive password. Sai ka danna ta. So in ka danna ta za ku ga ta buɗe mana abu haka. To dalilin da ya sa nace mu san kowane harafin kowane flash haka na mu ji ne, duk kada mu je mu samu wani wanda ba shi ba, wani drive din password wanda bai kamata ba. So G din nan shine flash drive ina. Sai in ka danna kan shi haka zai buɗe ma wajen da za ka kunna shi wanda BitLocker. Ya ka danna shi zai fito da alamar cewa gashi ya fara buɗewa. So zai sa mana password din. Gashi yanzu ya tambaye mu sa password din da muke so. Ga wani akwatinan ko wani checkbox, ka yi selected din shi, ka zaɓe shi. Zai baka dama da izinin cewa ka rubuta password ɗinka. So password din gashi ina saka nawa. Naka kai ma akalla kai harfa 8 zuwa sama. Sai ka sako ƙasa, sai ka ƙara dannawa ya zama ka sa su iri ɗaya da na saman da na ƙasa. Sai ka danna aje shafi na gaba, ga next nan aje gaba. In haka zo na gaba zai ƙara tambayan mu. So yanzu kun ga next din ta ɗauke saboda dole sai an yi ɗaya cikin biyan nan. Wato ko ai saving recovery key in akan kwamfuta ko kuma akan ai printing din shi. Shi recovery key za mu ga amfani shi nan gaba. Ana amfani da shi ne idan mutum ya manta password din shi, to sai kai amfani da shi ka buɗe flash drive din. So zan danna save file din nan akan kwamfuta ta, zan aje shi. In na danna save to a file zai gama a ina nake son aje shi. Bari in bashi akan document, ya ce ga sunan da nake so, ko kuma in sake sunana, then file din da nake so in aje sai in bashi yanda yake, sai ka danna save. So yana nan cikin document. So wannan yana da kyau mu san inda muka aje shi. Kamar yanzu na dawo kan file din gashi nan, in na danna quick access za mu ga file din nawa nan zai buɗe.
mai key ina wannan recovery key yana da kyau mu san inda zamu aje shi wajen mai sirri ne, saboda duk wanda ke da shi zai iya buɗe mana flash drive namu. So in ka danna this PC za ka dawo kan flash drive din, sai ka dawo ka buɗe wannan encryption abin din na BitLocker din nan ga ta nan ƙasa, sai ka buɗe ta ka ci gaba. So yanzu tunda mun save za ku ga next din nan ya hito, sai mu je gaba. So zai ce mana mu sa encryption din da ne muka yi bayani, wannan markaɗen da suke na kayayyakin mutane. So za ka ga zaɓi inda za ka aje shi, ko sama, wato kai encryption din kamar duka komi da ke cikin flash drive din, ko kuma kamar kaɗai kayayyakin da aka sa ciki, ko kuma flash drive din shi kan shiga baki ɗaya. So bar abin da suka zaɓi mana shine na farkon, sai mu je gaba. Wannan ba compatible mode ka bar shi suka zaɓa, ka bar shi ka je gaba. In ka je gaba ga shi za su ce maka fara encryption din ka fara markaɗa kayayyakin cikin flash drive din, sai ka danna start. So gashi nan zai fara mun nawa, gashi nan yana lissafawa, wato har zuwa 100 kaso ne, har zuwa kaso 100% sannan zai gama. So idan aka gama zai dauki lokaci, ya danganta da nawa da naka, kila naka fi nawa daɗewa, ya danganta da kayayyakin da ke cikin flash drive din da kayayyakin da za a markaɗe. So kaga idan baka da kayayyaki da yawa ba zai daɗe ba sosai wajen yin encryption din. So ni kuma nawa kayayyakin ni ma dai to ba dai laifi, zai ɗauki lokaci kaɗan amma ya ida. So wannan yana da amfani, mu jira shi ya gama. Idan ya gama zai ba mu alamar cewa ya gama. So zan tsaye da bidiyo din. Yawwa, so gashi nan ya haɗa, ya gama encryption din na flash drive din G is complete. Ka danna close, zai nuna ma alama gashi ne ya gama. Ba dole bane ka ga yanzu alama in ka shiga flash drive ka ga wani canji, to ba wai shi bane bai ba. Idan yanzu maka zara flash drive din, in maka zare shi kaga ya fita, in na yi refresh za ka ga babu shi. So idan na maido shi zai dawo da wani tsarin da ba yanda ke yi da ba. Kaga da na zara flash din ba haka hito ba, yanzu kaga ya hito da kwado na shaida cewa yanzu wannan flash drive din G din nan a kulle yake, ba zai bude ba sai na sa nambobin da ya kamata in bude da su. In na danna sau biyu kan shi, shine zai bani dama in sa password din da zan bude shi. So ga password din nan ya bani waje, gashi nan sama. Zan zo inda wannan ke halbawa, in danna password dina da na sa a can baya. Gashi nan na sa, sai ka zo na kan unlock, ka danna unlock, zai bude ma shi wannan flash drive din. Haka yanzu idan mutum bai san password din ba ta yanda zai ga ya bude shi ya ga kayayyakin da ke ciki. Kaga kamar almisali ga su nan, in ka danna back, in ƙara danna back, za ka ga ya dawo normal. So abu na uku shine mu ga idan mun manta password din ta yaya zami. Bari ƙara zare shi, in na zare shi flash din sai na mayar da shi, kun ga ya fita, sai in mayar da shi, sai in na mayar da shi zai dawo, zai ƙara tambaya ta password. Wannan kun ga ya nuna mana cewa duk ran da lokacin da aka cire shi aka maida sai ya ƙara tambayar password. So yanzu idan na a ce al misali na manta password din da zan shiga in bude. So in za ku tuna can baya mun yi saving recovery key, ga ranar shi yanzu ta zo. Zan je inda na aje shi, haka kamar na akan document na aje shi. Kana iya zuwa ka je ka nemo shi, ko kuma ka zo na quick access kaga kayayyakin da ba da sasa a computer ba. Kamar gashi nan nawa, in ka danna shi ka gane, ka danna shi sau biyu zai bude ma file din. So za ku ga akwai inda aka rubuta recovery key a cikin shi, sai ka dauko ya kai selecting din shi key din ne, komi da komi, kada ka baro komi, kada ƙara kuma komai ciki. So sai ka zo nan edit a sama, ya ka ce copy, sai ka koma kan document ɗinka, sai ka je kan this PC, flash drive din zai hito, sai mu danna shi sau biyu. To za a nuna mana wani sa password. To a nan waje a matsayin da muke yanzu mun manta password din ne, ya kuma sa password ne, mu danna more options,
sai mu sa enter recovery key din nan da muka kwafo yanzu, sai ka control V ka paste din shi, sai ka danna unlock. Haka unlock din mu zai bude mana flash drive mu nan ba da daɗewa ba. So wannan key shi sa muka ce kun ga ya bude shi sa muka ce key din an ga aje shi wajen da yake da tsaro, kun ga lafiya lau kayayyakin mu. So wannan shine a takaice yadda ake kare flash drive, a sa mishi tsaro, a sa mishi pin password yanda ba kowa zai iya ganin shi kayayyakin da ke ciki ba sai kai da ka sa kayayyakin ka. So mun gode, muna so ku ba mu gudunmawa ku idan akwai wani gyara da kuke so a yi, ko kuma a wasu videos da kuke so a yi muku, sai ku gaya mana. Sannan kada ku manta ku yi liking kuma ku subscribe ga YouTube channel ɗinmu mai suna Kimiyya a Hausa. Mun gode.